waɗannan jam'iyyun ba jam'iyyu ba ne kula ba ne ni jam'iyyar APC nake amma APC ta ce gwamna shine jagoran jam'iyya Obasanjo shi ya kago wannan kuma aka ce shi gwamna shi yake dauke da kashi 50 bisa 100 na mukamin jam'iyya ko ya dauki 50 bisa 100 ko ya dauki 55 bisa 100 wannan shine tsarin APC dan haka baka da wani iko haka idan da gaske muke yi sai mun cire tsoro da fargaba da kwadayi da san ayi da mu ko da tsoron kada ayi ba mu shine daya na biyu waɗannan jam'iyyu ba ƙaramin jam'iyyu ba ne ɗaya da suke da kowace jam'iyya ba su jam'iyya ƙarama darajar su daya amma mutane su tashi su tsaye su shiga jam'iyyun da ba waɗannan jam'iyyun da suke ihu ba kuma su fito da gaske amma sai mu ce ai wannan jam'iyyar duk wanda ka shiga in dai ba PDP da APC ba za ka ci ba saboda tsoro haka sai mutane sun daina jin tsoro da fargaba da san a dama da su da tsoron kada a yi ba su su zama da cewa jam'iyyun nan daidai suke da kowace jam'iyya don tana da gwamnati ba shi ne hujja ba amma ku sani ita siyasa sarkakiya ce da ita da kulumboto duk wani yabo da za a yi wa jiya da yau duk ɗaya ne yadda muka sani kuma sai kana da hattara da shiri haka mutane abin da suke bukata sahihin jagora wanda ba zai ji tsoro ba ɗaya kenan na biyu sai mun tashi mun kasa jin tsoron mu fito mu faɗi gaskiya sau da yawa da an zuga mu da cewa wane kaza ne wane kaza ne ba za mu tsaya mu yi tunanin gaskiyar al'amari ba sai mu je mu bi wannan kiɗan da aka kuma irin su Kabiru masu zaki